La la la, na gaishe ku gayo a zure Ismaila. Wai me yasa ne yaran ba mu da tunani ne? Wai komai kuɗi ne in ya samu kuɗi zagaga yana ke yan uwa ko kuna ƙasa garai ne. Mu yan adam kuɗi za mu bar su a duniyar nan, ba za mu je da su ba a kabarin mu. Allah ne ke bayarwa shi ke amshewa, a ringa taimako yan uwa masu kuɗi. Wai in mutum na da kuɗi, in ba talaka ya zo gaishe shi, za ya ce da abin hannunsa ne ya zo gaishe shi. Ba haka ne ba, Allah ne ya faɗa a je a ga yan uwa. In ka je gani ɗan uwanka ko da mai kuɗi ne, Allah zai baka lada ka da wannan aiki da ka aikata, ka kwashe mai ladare tun da ka zo ganin ɗan uwanka ne. Mu 'ya'yan mutum guda ne duk mu duka duniyar nan. Yaro ɗan baba su je ko ba a sona ko ba a san gani na, tun da Allah na sona da iyayena. Ai dole ne na kaunace su, su da sun ka bani tarbiyya da ilimi a rayuwa. Ina kaunar babana da mamata, su da suka haifo ni a duniyar nan. Har nisan daɗin ta ina gode wa Allah da ya gwada min mahaifa masu ƙaunata, masu ƙaunata. Ko gane zance